lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu zagzaki ne mafitar. La ilaha arshil azimi tuba muke tabbatar mu akan addinin ka roƙonka muke karka canja mu da wasu rabbu koya muke rabbu kuka muke da mujtaba mun ka fake. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Kai salati ga ubangidan Aliyu Amjadu, shugaban da ya jure dukan bala'i a Uhudu. Dan Aminatu mai nasara wuya sa a gudu. Sade Zulkurba Alubaitu su ne tudu. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Ibrahim sunansa Shehu ɗan Yakuba, Saliha ce ta haifi Shehu ba wata ƴa ba. Cikin garin Zazzau gari ba zai can ba, zo mu numfasa hankali ma'aunin duba. Aje a dawo tila zabi ka baban Ahmadu. Mahasudi kafin Ubangiji As-Samadu. Mun yi duba kai ne kafar da ke kaiwa tudu. Da yaƙini muka bi ka ya Aba Hamidu. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Yake yi tun babu mu abu shahada'u. Shehu ya jure ya dake wadu ta bala'u. Tun yana ƙarami ya bi dukkanin ulama'u. Kan a dawo a kaɗaita kalikul ashiya'u. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. An buga an bari ana bidar wata mafita, kowa yana ta fargaba idan za shi fita. To abin a sani mu da mafitar barata, zagzaki nake nufi na zina shi ne kukuta. Imamu batin yau ba, in ana sabo ma ba za mu ce komai ba. Daɗe ana yi malan rago ba zai jure ba. Jiran dubu zaki ne tuwon mu ba ga rago ba. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Kun sani ku bi shi zagzaki kun tsira, dan yana fama ne akan kuda kun lura. Shi kiran zagzaki za ya kai tidin mun tsira. Rabbu samu yi aiki da zagzaki madogara. Lokaci alkali za ku ce mun faɗi ko babu ranmu ƙasar ga zagzaki ne mafitar ta. Duka tsarin da babu rabu fi yake, duk wuya duk tsanani a gaskiya zo ka fake. In ka zaɓi ilahi a tsarkake tsawwa kake, dan uwa zo ka rike ka
yayi fama don a koma ga rabbana a samu makoma. In ka dace kifinka zai shige har koma, da kaji sauka na ruwa damuna ta kama. Lokaci alkali za ku ce mu faɗi ko babu ranmu, ƙasar da zakzaki ne mafitarta. Anan za mu tsaya a baitukan kuma ƙarara. Imam Hassan Foundation madogara kuma tsira. Mun yi saƙon ne don a hau tudu mun tsira. Ga Musibdul Akbar na Fatima Az-Zahra. Lokaci alkali za ku ce mu faɗi ko babu ranmu, ƙasar da zakzaki ne mafitarta. Lokaci alkali za ku ce mu faɗi ko babu ranmu, zakzaki ne mafita.